Assalamualaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa a wannan lokacin. Darasinmu na yau za mu nuna yadda mutum idan ka duba saƙo ba zai iya gane ka duba ba. Wannan alamar ta tik guda biyu da take zama kore ba za ta taɓa nunawa ba. Sai ka ga dama ka yi wa mutum magana in zai tura ma saƙo sau 1000 za ka iya dubawa sannan kuma shi ba zai gane cewa ka duba saƙon nan ba. Bari mu tafi kai tsaye cikin shirin. Don Allah kar ku manta da danna alamar subscribe da share da like, su suke ba mu ƙarfin gwiwa su kawo muku sabbin shirye-shirye. Mun gode. So in muka shiga sai mu tafi setting. In muka tafi setting sai mu tafi kan account ɗin nan. In muka tafi account sai mu tafi privacy. So gashi nan muka shigo privacy gashi nan sai mu je ga wani read receipt. In muka yi haka muka kashe shi to mutum ko da ya turo mana saƙo ba zai gane mun karanta saƙon ba. Yanzu misali ga Faruk ɗin nan bari mu mai sallama misali. So kamar yadda kuka gani ga sallaman nan an rubuta assalam. Bari in rubuta wassalam. So gashi nan na rubuta wassalam, bari mu gani to za ta yi tik idan na riga na gani ta wancan WhatsApp ɗin. So gashi ta shigo wassalam. Kun ga wassalam ta shigo kuma na ga wassalam ɗin kuma gashi a online. Gashi a online kuma na ga wassalam. To bari mu koma da can gurin da muka yi sallamar mu gani ya gani. So kun ga babu alamar tik ɗin blue kamar yadda na saman nan ike na an ga message ɗin nan babu shi. Saboda me mun kulle read receipts. Ta haka in mutum ya turo ma saƙo ba ka buƙatar ma wahalar da kai cewa ban ga saƙon, zai gama baka gani ba kuma alhalin kai ka karanta saƙon ta wannan hanyar mai sauƙi. Yanzu bari in ƙara yi mai magana ku gani. Gashi na ƙara masa magana a zuwan bai gani ba. So idan muka dawo kan WhatsApp ɗinmu gashi nan an ce ya kake kuma gashi na gani na karanta. So in muka koma can kuma zai nuna ba abin da ya gani gashi har yanzu bai gani ba. Kun ga ko wannan maganin masu damun mutane ne a cikin chatin. Mutum izo ibuwaye ka ita ma magana ma yayi dame ka da wasu fira. So ta haka za ku yi maganin duk wanda zai takura muku a cikin WhatsApp. Kar ku manta da danna alamar subscribe da share da like. Mun gode.